can masani shafafurar wahayi mai gidana annabi ne maulana. Allahu kai zan sa wutiri fara shiga aikin da zan yi karin kadari ba dan halin ba a bani dan farkon zikiri limamin masana almuzdafa kofar masana maulana farkon mafadi. Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi sha matsayar da yawa al'azali shi ne abadi dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsafta ta gari mai takawa cikin ta ba a yin garari gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassanul Basri a sanya Abul Abbas da jiyani har barhama shehin maulana. Kara mun daɗa na jan bulo ban geji ba Baba Sharu Sani halinka ne ba ruwa ba kai na gani kofar da har a yau ba a kulle ba gana a ƙara mun sannu da aikin bayarwa babana. Sallama dai almukuɗi Muhammadu gaibin ilimi sallama dai almahadi kai ka san wa alƙalami sallama dai muntaziru kai ka hau dukkan kadami kai nutsa harshe na abun faɗi na nufa da bigina farkon mafadi. sanni rasulallah daga kai komai ya fita mai suna da yawa sansanin kafiyata kai ne budewa da rufewar wakata ya farkon mafaɗi annabi ta can masani ya sutura sha matsayi ƙarshen zance ya lutufi duk cewa ta kai zance san kai ibada ne cikin sake neman dace ba dan ba bara dai in yi shiru da baki na. Ta yadi mu je duba akwai kamar sa ku duba mun kan ku faɗa babu ta gama amsa mun annabin dai shi ɗaya ne shi ke bani ya ƙara mun kwazarin kyauta ba na biyinka a bayarwa maulana farkon mafadi. tintini dama can an gama ba za a yi ba jagora ɗaya ne mai kira ba a turje ba mai girman matsayi ina kaje ba a zo ma ba jara gamar da can da yau da gobe suna mulkin ma'aikina. Mutum mun waye annabi ne alƙiblar mu inda muke nema baka tare aibunmu ko da rai ko ma ba shi ba mai iya ture mu gaba gaban ka gwani uban gwanaye gani gaban ka motsi na. Waye ba kai ba mijin juwaira sai sannu iyakar masu gudu wanda ka danne ya dannu wanda ka raya ya rayu wanda ka tone ya tonu
ba ai maka gaggawa Mahamudu dole a duka ma Maulana. Wanda yake cewa bi ka sannu asara ne ko bai ma sunansa na abun shaidani ne. Kiran manzan Allah mai tserewa ibada ne. Zauna da lafiya da faɗarka ina cewa Maulana. farkon mafaɗi Komai karke in ba shi ba a jajanta, komai daɗin waninka baya sabgata. Na ji mai begen waninka sai in shelanta, ina ya baro min kai rasulu tataccen masani Maulana. Baba uban kowa wa ya taho maka baka nan, wurin neman Allah wanda ake bi kai kenan. Wanda suke jama su duka yau duba sa nan, wa ya kashe asi da walidu ce mun annabi ne ma'aiki. Ba a yin magana in an kira ya abin cewa, zamanin abada mai jin kiransa da amsawa. Wanda ya hau babu ya taka akwai ba takawa, shiyayye kake sau kai kaga Allah mai girma Maulana. Kai ajiye kowa ka kama annabi ne gaske, shi zai amsa ma da ka kira shi a nan take. Kowa ya kauce annabi ne sambal mike, santal sha'aya aya muradi marja'ana Maulana. farkon mafaɗi Dai ba kai ba wanin ka bana gane shi, tintini baya nan sanin sama na goge shi. Bana tuna mai girma bayan ka kowa ne shi, jagoran kudura har abada kai ne furcin bakina. farkon mafaɗi Tataccen ƴaƴa waninka bai kai bawa ba, wa ya taho ƙarshe farkon sama bata soma ba. Wa ya faɗa daidai harshensa bai taɓa aibu ba, wa Allah ya faɗa ya bashi bai masa geji ba. Wa ya ƙure bauta tun ba a zo da hukunci ba, ya wuce sakamako tun komai ba a ƙaga ba. Ya fi kowa kyan tafiya bai taɓa tsallaka rami ba, bar shi idansa biyu ban taɓa jinsa da hamma ba. Mabudin taskoki bai yi kama da talauci ba, mai kyauta dacen ne da yanzu bai taɓa rowa ba. Wa
ya kira aljan da insu bai taɓa raki ba wa ya kira komai ya bi shi bai taɓa zagi ba wa ya fi kyaukyawu da kyansa bai taɓa muni ba duba shi kamar kallo idansa bai taɓa kwansa ba wa kaji ya jifa Allah ya ce ba shi ne ba wanda ya boye so ga ɗaga bai ya halarci ba wanda yake kyarar mai sasa bai yi mutunci ba wanda yake buya a sansa bai yi dabara ba wanda yake ta'awo a sansa bai haulayi ba wa ya fi koko ya kai kamar sa ban ji ga Allah ba kamar sa a ce babu tun babu ba a furta ba kamar sa wajen Allah ba zai ba zai kara ba irinsa guda ɗaya ne da dirsani bai je ba wa ya taho ya tafi yana gurin bai murkun ba wa ya sanya yake yaya yake bata jin masa ba wa ya zamo dacen bai buya bai bayyana ba wa ya zamo ainihinsa ma bata jin masa ba wa Allah ya rike bai bar sakan da salati ba wa ya ba Allah du ba uban alƙasin ba yadda ka ɗaiɗai juna ka ne ba a kulle ba ba shi ka bai kowa waye ya zo bai samu ba babu abin cewa ba a tuba a zo ba banda rasulallah waye ku kowa sunaye ya fi kowa imani ya fi kowa halaye ya fi kowa adalci mai gaɓoɓi dogaye ismul azam ne shi bai kuma jajaye urwatul wuska ne shi mai zaratan hannaye shabakin bai bayi ne mai tagwayen sawaye mai doki dogo mai bayabai koraye ka wuce komai girma ya kamata a gane ka ka wucewa sabbatuwa babu yadda ya koye ka cikin kake kafu yawa jallare ke gadin ka lafiya babu lahi sabon metin kaka lafiya ga karni ke samaniya sai dai hanga lafiya na saman komai gashi ba kayan burga lafiya na mutum gaske ko ina ka ja zuka zamanin da ake shirka kai ka biyo shi kayayyaga ya mahabuban na kai ka je kai ne ka shiga kaga komai ka san shi ba abin da ya boye ba sha mukamai sha karfi rabbana ya gode ma aikata yadda ka so rabbana ya yarje ma mai kiran babban sarki ya jiyo ya amsa ma kai kadai ne mai ma'ana rabbana ya danka ma kai kadai ne zariyata kai na dauka aiki na shi nake yi bacci na shi nake yi tashi na rabbana dan ba wannan dan isarsa da nimarsa rabbana dan takalman sawayensa da takunsa rabbana dan alfarmar da ke gabansa da bayansa rabbana dan jakinsa da taguwarsa da dokinsa rabbana dan sanda ya zo da sanda ya zo har fadarsa rabbana dan alfarmar labulayen ɗakinsa rabbana ba dan ni ba dan mutuncin zaurensa duk begen da na yi ya dinga sauka raudarsa annabi karɓa mun dinga yi ma ba wasa tauraron tsira ko da meni na fansa karɓa mani na tuba umaru ne fadar begen ka maulana farkon mafaɗi
gidan hutawa. Yo salati ya Allah wanda babu da karawa, a daɗawa shiryayye mai shiri mai shiryawa, katangar dafawa sa ladabi ladabin ladabi Maulana. Farkon mafaɗi annabi ta can masani, sha makurar wahayi ubangidana annabi ne Maulana. Farkon mafaɗi annabi ta can masani, sha makurar wahayi ubangidana annabi ne Maulana.